wannan ita ce hanyar mu ta Wailari wadda ta fito daga bakin titi na Zaria Road ta shigo unguwar Wailari, wadda muke ta fama da shekara da shekaru da matsala saboda ambaliyar ruwa da muke fuskanta idan damuna ta zo. Kuma hanyar ta na ɗaukar al'umma da yawa, amma ta lalacewar da ta kai matsayin da waɗansu na tashi su bar gidajensu saboda ita. So mun bibiya ga gwamnati, local government, state government, ba mu samu ba. Mun kai shekara da shekaru muna ta follow up, Allah bai lamarin ba. So shine yanzu muka haƙura, muka haɗa kwamiti da 'yan unguwa da yara da manya da tsofaffi, muka zo muka sa girbi da tebur da waya da shauransu dai muke ta haƙa drainage. Waɗansu Allah ya hore musu bulo, wani dutse, wani yashi, wani siminti ake ɗan gina drainage ɗin. Yanzu mun fara gina wannan ɓarin, kuma za mu koma wancan ɓarin mu gina. So da muna neman taimako da agaji ga duk wanda Allah ya horewa wani abu, ko ƙasa ta ciko, ko yashi, ko dutse, ko siminti, ko rodi, duk abin da Allah ya hore ɗan adam, ko kuɗi, ko kai mana addu'a, ko kuma ka zo ka saka ƙarfinka a yi da kai. Wannan sadakatar jariya ce da muke son duk wanda Allah ya horewa da ya taimaka mana da duk abin da Allah ya hore masa, ko a taya mu da addu'a. Mun gode, Allah saka da alkhairi daga 'yan kwamiti din wannan hanya. Allah saka.